duk wanda yake waka ko yake taimaki ganduji ko wani kokari idan ka cire Murtala Silan Garo shine yayana kawai, amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin ganduji. To zan ganduji ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani. A hukumance ba a tuntube ka ba irin a shirya abin nan haka na rusa wurin? Ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi. To na san ganduji bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi karfin doka ba, ban fi karfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba. Shin wace waka ce ka ci mutuncin ganduje? Ni ban sani ba wallahi, wannan dai kai ka faɗa. Ni dai na yi waka APC ce a saman PDP lalle, sai Kashim sai Ahmadu Bola ba su ba. Masu bibiyar DCL Hausa da sauran shafuka na sada zumunta, barkamu da wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa tare da ku. A baya-bayan nan ana ta cece-kuce tare da murza gashin baki a siyasar jihar Kano da ma arewacin Najeriya dangane da menene Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da rara zai ce bayan wasu bayanai da wata takaddama da ake cewa ta faru a baya-bayan nan. Da haka ne muka gayyato muku shi domin jin halin da ake ciki da ma wasu tambayoyi da za su biyo baya. Haji Dauda, barka da shigowa cikin tattaunawar tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu da kallonmu na wannan kafa ta sadarwa mai albarka, muna muku fatan alkai jinjina ga magoya baya. Ina kuma ƙara ba da haƙuri akan an ji na yi shiru ban ce komai ba. To ka san an ce wani lokacin an ce shiru ma magana ce. To haka, to bari mu fara tattaunawar kai tsaye. Haji Dauda Kahutu rarara, wasu suna cewa sakamakon abubuwan da suka faru a baya-bayan nan, wasu suna cewa kamar ka ma fita daga cikin jam'iyyar APC ko za ka yi wa jam'iyyar APC wato unguli da kan zabo. Me ya abin yake ne? In bana nan za a san bana nan. Ka san mutum 1000 za su je taro, wani ma ba a san ya je ba, amma idan rana ya je za a ce ya je, idan bai je ba za a ce bai je ba, sai dai idan ban so a ganni ba ko kuma daman ba tare ne kai ni ba. To kaga wannan ba wani abu bane, ya kace duk Bahaushe zai fahimci abin da nake nufi. Ma'ana ni ina jami'ar APC, da na bar APC da ka ji labari. To wannan hali ake ciki dangane da takaddamar da ke tsakaninka da gwamnatin jihar Kano? Ni ba wani takaddama ko wani magana ce ta ni na ce ina yin sha'aban sharaɗa, shine waɗanda suke zige-zige suna magana suna cewa kamar yadda ka faɗa ba sa son angulu da kan zabo, dole ne sai na dawo na APC sak ko na yi kaza. To mu dinnan mu muka ma'aikata ba zan ce ni ba, amma mai girma shugaban ƙasa shi kawo magana sak.